ga kira ga mutane bai daya. Coronavirus cutar da ta addabi duniya, da kiyaye tsafta lafiya ce jarin rayuwa. Wai mecece corona ana ta faɗa muku kunjiya, cuta ce yan uwa gashi nan ta addabi duniya. Ba dabba ba mutane ana iya ɗauka bai daya, hanyoyin numfashi take bi ba ta barin daya, bayyana ta jikin mutum sati biyu ba ta hayin daya. Amma kuma na ji waɗansu mutane na ta hayaniya, sun ce cutar ma wai ƙarya ce ba ita duniya. Wasu sun ce wai baƙar fata ba yayi gaskiya, na ji an ce ba ta kama musulmai an saki gaskiya. Ita annoba idan har ta zo ba ta yin wariya, kuma ɗauki matakin kare kai magana kan gaskiya. Ta yaya wai ake ɗauka ki faɗa mana ƴar uwa, da me ita in ka harka jiki za ka iya kamuwa, ko ai atishawa in kana gun sai ka yi kamuwa, ko da tari mai ita in yayi sai ta yi yaduwa. To menene alama na cutar tun da kina gani? Likitoci sun ce da akwai ciwon kai kun gani, da akwai kuma zazzabi har mura in ta yi tsanani, ciwon kirji da limoniya har koda na jini. To yaya za mu kare kanmu gudun yin kamuwa? To a farko tsafta ita ce jigon kuma garkuwa, wanke hannunka da sabulu cuɗa ku na saruwa, atishawa tari sanya tishu don kare yan uwa, a kiyaye kai hannu a baki da hanci idanuwa, da akwai takunkumin rufe hanci kusa da garkuwa, a nemi abinci mai kyau a sha 'ya'ya na itatuwa, a tsaftace dukkan abin da ake ta taɓa shi da hannu.